fi cin uban kwalara. To Malam Uba Sani a fagen siyasa kai ka nuna yanzu malamin wani. Malam Uba Sani tashi ka fito sanata. Fannin mu'amala da al'umma Uba Sani na fahimci gwarzo ne. Gwamna da jam'iyyar mu kai ta sani. Nutsuwa hankali da 'yan soja neman ilimi tsayayye. Malam Uba Sani tashi ka fito sanata. Ko sarkin Madina in ya gan shi zai tabbatar ni tsatse ne. Gwamna da jam'iyyar mu kai ta sani. Kai ku faɗawa wanda ke da kwan gashi komai adansa shi kazami ne. Uba Sani zai fatattake. Kare ya bar wani kurun gwagwarmaya domin dukkanin zantikansa ƙarya ne. A Kaduna Santaran. Malam Uba Sani zai fi cin uban kwalara. Wani takarra Dubai za ka fito sanata 'yan Kaduna mun yi na'am. Kukan kurciya jawabi ne sai mai hankali ka gano shi. Malam Uba Sani tashi ka fito sanata. Kan na ce tsakiyar Kaduna sai Uba Sani o'o sai ka kai naushi. Gwamna da jam'iyyar mu kai ta Wa sani. zai guji malami yana gani ya ɗau shashashen da ke da kwan gashi. Malam Uba Sani tashi ka fito Ashe sanata. shirme akai a baya har aka bar lauje yake zama cikin kunshi. Gwamna da jam'iyyar mu kai ta Malam sani. Uba Sani kai muke bukata kai sanata daga kanka mun tashi. Uba Sani zai fatattake kwalara. Ilimin addinin ka ya nuna kai mai tausayi ga kowa ne. A Kaduna Santaran. Malam Uba Sani zai fi cin uban kwalara. Wani